كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، سمعنا هاديا يهدي إلى التقوى إلى الرشد، ينير الكون بالحمد فآمنا وأسلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة. السلام عليكم الأمة المسلمين، بركم الله أن لوكشي وندا أجمعتر لتفسير أذن موتى رمضان هجر المنظر هما صلى الله عليه وسلم تدبو نيدة دريه نيدة تلاتين دتاكوس وندا أجمعتر أبابا مسلاة أهل السنة دكي غرين سجيرو ريمو لوكال كومين كسنستي مانا بطورة دودا سجيرو شوك بما درسة التحفيز القرآن سجيرو كي كارنتو آيو القرآني من سركي تقبساني شوك بما ببرتي بير لنتا دا أوا واتو إمام مالك فاونديشن كسنا كما شوك بما هدا دونكوين da awar musulunci wato United Muslims da Awa Association wadda aka fi sani da UMDA Katsina State. Malam Abubakar Mai Kano ke fassara tare da ƙarin bayani daga ingantattun hadisai da fahimtar magabata na kware. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin. ملأناه محبتنا فقدنا الناس والكون. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة، تعاليم الهدى أحمد مزاياها تعلمنا. كتاب الله والسنة شريعتنا إلى الجنة. وما جعلنا لبشر من قبلك لقلت أفإن مت أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوهم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا الذين القرآن تكون وهم بذكر الرحمن هم كافرون. قل للإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا هي لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تعطيهم بغتتهم فتبعتهم فلا تستطيعون ردها ولا هم ينظرون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو مهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبان غيسوة الدين المسلمين، ina mana barka da haduwa a wannan yammaci na Juma'a, wanda yau muna bakwai ga watan Ramadan
shekara ta 1438 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan ya zo daidai da 2 ga watan 6 shekara ta 2017 miladiya. Mun hada wannan masallaci don ci gaba da tafsirin Al-Qur'ani mai girma wanda muke a cikin watan Ramadan, kuma wannan shine yinin mu na 6. A jiya, idan ba a manta ba, mun aje karatu a ƙarshen aya ta 28 a cikin suratul anbiya, da haka a yau za mu tashi a kan aya ta 29. ومن يقل منهم إني إله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يقل منهم إني إله من دوني فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. الله تعالى يقول ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. الله يقول ومن يقل منهم هكا دوان واند يقول أتكنس إني إله من دونه نيما أبن بوتاني من دونه كوما باين الله مانا إذن أكساموني دعور ألان تكا yace shi ma Allah ne. Shine Ibn Kasir yace ai idda'a minhum annahu ilahun min dunillahi ay ma'allahi. Idan da za a samu wani a cikin su yace shi ma Allah ne, san Allah yana magana akan mala'iku ne a baya idan ba ku manta ba. Da za a samu wani ma daga cikin mala'iku ko cikin mutane kafirai yayin da awar shi ma Allah ne, Allah ce fa zalika, to irin wannan wanda yayin da awar najzihi jahannama, zabi mai sakayya da wutar jahannama ta zama makomar shi. Kadhalika najzi zalimina, haka kuma duk wani azzalimi wanda yayin zalunci ai almushriki na mushriki alladina ittakhadhu ghayra allahi ilahan, wanda ya riki wani Allah a matsayin abun bautarsa, to shi ma ka za mu dandana masa azaba a cikin wutar jahannama gobe kiyama. Da haka babu wani wanda zai da'awar ila ya da'awar allantaka, kuma Allah ta'ala ya kyale shi a sai Allah ya adabtar da shi a cikin wutar jahannama. Sannan haka duk wani wanda ya biye ma irin waɗanda suke da'awar allantaka su bi su wajen bauta musu, ya zamanto suna hada Allah da wani a cikin bauta, to su ma Allah ta'ala zai musu irin wannan azaba a gobe kiyama. Allah ya tsare mu. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. الله تعالى يقول أولم يرى الذين كفروا anna samawati wal arda kanata rataqa fa fatatnahuma waja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minuna. Ubangiji ta'ala ana yana kokarin ya jawo hankalin kafirai zuwa ga rububiyya ta shi, kamar yadda muka sani rububiyya shine ayyukan da Allah yake. Wadannan halittu na Ubangiji da yayi ba haka nan ya halice su ba, a ya halice su da wata manufa, akwai makasudin halittar su. Sama da muke gani da taurari da ƙasa da duwatsun nan da muke kallo, kakai tunanin cewa kawai Allah ya halice su haka nan ne, akwai makasudin da ya sanya Allah ta'ala ya halice su. Allah ya halice su ne don su zama aya, su zama dalilin da ke nuna cewa shine wanda ya cancanci abota mishi. Domin ka zo ka ce katon dutse, baka san wanda ya yi shi ba, zuciyarka za ta fara tunanin to waye wannan dutsen, ba za ka gano wanda ya yi shi ba, ƙarshe za ka sallama cewa Allah ne ya yi shi, sai nan ya sanya ka yi imani da shi. Shi yasa kullum a cikin Alƙur'ani za ka ga Allah yana ƙoƙarin ya buga misali da ayoyi na halittunsa wanda ya yi, wanda suna cike da ban mamaki. To wannan yana yin haka ne don ya ja hankalin mutane
zuwa ga yin imani da shi a matsayin sana'ar Rabbu wanda yake halitta. To anan Ubangiji Ta'ala zai ja hankalin mu'minai an ba da kafirai din zuwa ga wani abu da ya faru na halittar duniya, shine matakan da duniya ta taka wajen halittar ta. Da duniya a dunkule take, kamar yadda muka sani duniya kamar kwalle take, to amanna take, ba space tsakani. To daga baya sai Ubangiji Ta'ala ya raba ta, sama ta yi sama, ƙasa kuma ta tsaya ƙasa, sai aka samu space a tsakanin sama da ƙasa. Mun gane? To wannan abu ya faru, Allah Ta'ala yake nuna cewa shi ne ya yi shi. Hatta kimiyya ta zamani ta tabbatar da faruwar wannan abu, shi ne abin da suke cewa Big Bang Theory. Wannan ayar malamai da dama da malaman sciences duk sun yi magana cewa tana ishara ne zuwa ga wannan theory din na Big Bang wanda suke cewa ya faru. Kuma abin da zai ƙara baka mamaki, Al-Qur'ani ya faɗe shi shekara 2000 ta wuce, shi kuma Big Bang Theory kwanan nan ne aka gano shi. Wanda wannan ke nuna maka cewa lallai littafin nan saukake ne daga wajen Allah Subhanahu wataala. Da haka Allah Ta'ala ya ce awalam yaral ladzina kafaru, yanzu su waɗanda suka kafirta. Ana karantawa da wawun, ana kuma karantawa bitarkiha, ana cewa awalam yaral ladzina kafaru, ana cewa kuma alam yaral ladzina kafaru. Ibn Kasir yana karantawa da cire wawun a qira'arsa alam yara, sannan sauran makaranta alqur'ani kuma suna karantawa da wawun. Allah ya ce awalam yaral ladzina kafaru, yanzu waɗanda suka kafirta ba sa yin duba anna samawati cewa sammai wal arda da ƙasa kanata rataqan, da sun kasance amanne da juna a dunkule babu space tsakaninsu. Mun gane? An samu ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yace annal ma'ana, abinda wannan ayar take nufi, kanata wahidan multazikan ihdahuma bil ukhra, kafin wannan abin ya faru sammai da ƙasai amanna suke da juna a dunkule babu wani space tsakaninsu. Fa fasalallahu bainahuma, sai Ubangiji Ta'ala ya bude tsakaninsu aka samu space. Wa rafa'a as-samaa, akai sama da sama, ila haisu hiya, zuwa inda take a yanzu. Wa aqarra al-arda kama hiya, ƙasa kuma aka bar ta inda take, kaga sai aka samu wannan space din. Haka Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan ayar. Fafataqnahuma ay ja'alna as-samaa sab'an wal arda mithluhunna, sai muka bude tsakaninsu muka sanya sammai ta zama guda bakwai, ƙasa kuma ta zama guda bakwai. Wannan ita fassara mafi inganci wadda malaman tafsiri suka rinjayar dangane da ma'anar wannan ayar. Akwai fassara ta biyu wadda ita kuma take cewa aw fat'us samaa an kanat la tumtira fa amtartu wa fat'ul arda an kanat la tumbitu fa ambattu. Suka ce abinda ake nufi da fafataqnahuma shine da can sama ba ta yi ruwa, kurma ce ba ta saukar da ruwa, ƙasa kuma ita ma kurma ce ba ta fitar da tsirrai. To ana nan sai Ubangiji Ta'ala ya bude sama, sai zamanto sama tana zubar da ruwan sama, ƙasa kuma ta tsotso wannan ruwan, kuma sai ya ba ta dama ta iya fitar da tsirrai. Waɗansu malamai suna cewa wannan shine abin da ake nufi da fatqul ardi was-sama, amma kamar yadda nace wannan ruwayar ma waɗansu malamai suna cewa ruwaya ce wanda yake tana da rauni, ita ma kuma ana jingina ta zuwa ga Abdullahi dan Abbas, amma ruwayar da tafi inganci ita ce waccan ta farko. Shi ya sanya malai ya ce wallahu a'lamu bi muradihi, Allah shine mafi sanin abin da yake nufi da wannan ayar, cewa da can sammai da ƙasai amanna suke sai aka buɗa su. To kamar yadda nace kuma daga baya bincike na kimiyya ya zo ya tabbatar da cewa lalle a duniya an taba samun wani yanayi wanda duniya take manne da juna, sai Ubangiji Ta'ala ya buɗa ta. A lokacin da zai buɗa ta ne aka samu wani irin ƙara, shine Big Bang din theory kamar yadda suke faɗa. Allahu a'lamu, Allah shine mafi sani. Dan haka idan wannan abu ya faru kamar yadda Ubangiji Ta'ala ya faɗa a nan ciki, to ko shakka babu wannan ya isa ya nuna cewa Ubangiji Ta'ala shine wanda ya cancanci abota mishi.
domin shi wannan big bang theory din da suke cewa ai ba su dingina shi ga kowa ba sai suke neso ne kawai ya haifar da shi to waye neso din yasa kullun kana magana da yan kimiya za su tafi sai a ce maka neso yayi kaza an ka zo wani abu wanda kawai kura hankali sai a ce neso ne is neso to me neso din a fito a ce Allah ne kawai fa ba a ce sai a ce neso neso Allah ya kara mana imani wannan kada yayi sai ya ja hankalin mutum zuwa ga imani da Allah kamar yadda da yawa daga cikin kafirai musamman scientists sun musulunta saboda wannan ayar saboda sun ga ilimin da ke cikin ta wanda manzon Allah ya faɗa a lokacin da babu wani ilimi irin wannan amma shi yazo tare da cewa ma shi bai je makaranta kowa bai zo ya faɗi cewa an yi wannan abun sai bayan shekara 1000 sannan masu kimiyya suka gano eh an yi wannan abu kaga wannan kada ya isa ya sanya da yawa suka yi imani da addinin musulunci Allah ta'ala ya ce waja'alna min al-ma'i sannan kuma Allah ya ce muka sanya ruwa ya zama sinadarin samar da rayuwar dukkan wata halitta shine waja'alna min al-ma'i kull shay'in hayyin min hayawan wa nabatin wa ghayrihi kakalli jikin dan adam ruwa yana daga cikin sinadarin da ke tafiyar da jikin dan adam to ba dan adam ba duk halittar da ka sani to Allah ta'ala ya sanya ruwa ya zama sinadarin samuwar da wannan rayuwar da kuma dorewar ta a bayan ƙasa kaga in ka kalli tsirrai ba su rayuwa sai da ruwa ko ba haka ba haka in ka kalli dabbobi ba su rayuwa sai da ruwa to ta dan adam bai iya rayuwa sai da bi sai da ruwa to kuma babu wata halitta ta Allah sai da ruwa za ta iya rayuwa ba ba wai halitta ba hatta sandaradin abubuwa wanda ake yi duk suna da bukata zuwa ga ruwa kafin su yi aiki in ka kalli mota kaga mota ba ta tafiya sai da ruwa idan ruwan ta yi kasa ko ya kone tsayawa za ta sai ta overheat in ba ka ci gaba da tafiya za ta ballo maka aiki za ta yi loke gaske da ya ci in ba ka yi sandu ba a samu matsala sai an bude injin kaga ruwa ke da to haka duk sauran abubuwa in ka kalla za a ga cewa suna da alaka da ruwa idan babu ruwa ma kusan ba za su iya yiwuwa ba su tafi Allah ta'ala ya ce haka a cikin komai mun sanya ruwa ya zama sinadarin halittar wannan abu Allah ya shirye da mu to wannan shi ma aya ce ta Ubangiji wadda take nuna cewa lalle Allah ta'ala shi ne wanda ya cancanci abota mawa wanda ya yi wannan halitta haka sai Allah ya ce waja'alna fil ardi وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِهِمْ وَجَعَلْنَا فِيهَا فِجَاجًا سُبُلًا لَّعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِهِمْ وَجَعَلْنَا فِيهَا فِجَاجًا سُبُلًا لَّعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ Allah ya ce bayan wannan halitta da muka yi ta ƙasa muka buɗa ta waja'alna fil ardi rawasiya sai muka sanya a bayan ƙasa rawasiya duwatsu ai jibalan thawabit duwatsu wanda suke rike da ƙasa din nan an la tamida dan kada ƙasar ta dinga motsawa bihin da su mutane suna bayan ta ka ga inda ƙasa tana motsi mutane ba za su iya samun nutsuwa ba sai ka je gona ka yi shuka da ta yi motsi sai ta lalata maka shuka ko kun yi gini da ta yi motsi sai ta lalata ginin ƙasa ba za ta zauna lafiya ba to amma sai Allah ya sanya waɗannan duwatsu su suka kafa ƙasa sai ta zauna tsab ba ta motsi wannan ma halitta ce ta Ubangiji kuma akwai hikima a ciki kuma ni'ima ce ga ɗan adam waɗannan duwatsun ga su nan ko ina hakan la a bayan ƙasa Allah ta'ala ya kafe su don su kafa ita ƙasa ɗin waɗansu ƙanana waɗansu matsakaita waɗansu manya ƙwarai da gaske in kai tafiya a bayan ƙasa za ka yi ta ganin su wani yankin ya fi wani yankin duwatsun wani yankin za ka same su ga su nan da yawa wani yankin kuma sai ya ga babu su sosai to haka Allah ta'ala ya halice su don su kafa ainihin ƙasa waja'alna fiha fijajan subula to kuma Ubangiji ta'ala bai sanya su a mammanne da juna ba ta yadda ɗan adam kuma ba zai iya samun hanya ba daga wannan gari zuwa wancan gari da an sanya su an jera su sai su yi blocking hanya a duk da duwatsun kuma Allah ta'ala ce sai muka rarratsa hanyoyi a tsakaninsu yadda daga wannan garin za a iya biya a ci wancan garin so sai kana tafiya kawai sai ya ga dutse sai ya ga hanya ta yi kwana an zagaye ma wannan dutsen shikenan sai ka wuce ka je garin da za ka da Allah ya so sai ya sa duwatsun masu girma masu faɗi ta yadda in ba da za ka je wani gari sai ka haura wannan dutsen mun gane
to haka Allah ta'ala kuma ya sanya shine waja'alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun, dan su iya gane hanya zuwa garin da za su tafi. To wannan a wancan zamanin kenan, amma a yanzu ma duniya ta yi ci gaban da injiniyoyi za su yaga dutse tunnel kenan, sai su yaga dutse sai a hanya ta cikin sa, ba sai an zagaye mishi ba, sai a hu da dutsen sai ga an fitar da hanya. Wani dutsen in ka shiga sai kai tafiyar kilomita 5 kana cikin dutse kana tafiya, wani sai kai kilomita 10 an yi hanya, an yi komai ta ciki ana bi ana wucewa, wanda idan da ba a yi wannan hanya ba sai ka zago dutsen. To akwai kasashen da sun yi wannan ci gaban, ko in ka je Makka suna da irin waɗannan hanyoyin na ƙarƙashin dutse, saboda Makka suna da duwatsu ƙwarai da gaske. To waɗansu duwatsun idan hanya ta taho kawai maimakon a kauda su, waɗansu kauda su suke yi, waɗansu kuma sai a huda su lafiya lau, sai ga an yi tunnel wurin, motoci su zo su bi su wuce, mutane 'yan ƙasa ma su zo su bi su wuce, sai dai akwai zafi. To amma ciki da za ka ga an sanya AC da fitilu wanda za su haska wa mutane su ga hanya, sannan kuma ga AC ne wanda zai rage wa mutane jin zafi, sai ga mutane suna bi suna wuce, waɗansu a mota, waɗansu a mashin, waɗansu kuma a ƙasa. Ka ga wannan yana daga cikin waje Allah fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun, ta aka sanya hanyoyi a ƙarƙashin duwatsun, waɗansu kuma a gefen duwatsun, ga su nan dai duwatsun dai ba sa hana ɗan adam ya tafiyarsa daga wannan gari zuwa wancan gari, daga wannan ƙasa zuwa wancan ƙasa. To ka ga wannan ma hikima ce ta Ubangiji, wanda Allah ta'ala shi kadai ne ke da ikon yi haka. Waɗannan manyan duwatsu da Allah ta'ala ya yi, har yau ɗin nan ba a samu wani ɗan adam ba da ya fito ya ce ni ne na yi su ba Allah ba, har yau ba a samu wata ƙasa ba, komin yadda wannan ƙasar take taƙama da ƙarfin tattalin arziki da ƙarfi na makamai, ta fito ta ce wannan dutsen mu muka yi shi. Har yau America ba ta yi da auri wani dutse ko ɗaya ba, duk sun sallama cewa nature ya yi, Allah ne ya yi, Allah ya shirya da mu. To wannan kadai ya kamata ya zama izina, ya zama wa'azi ga mai hankali ya gane cewa Ubangiji ta'ala ya cancanci abota mashi. Bayan nan fa waja'alna as-samaa, waja'alna as-samaa saqafan mahfuza wa hum an ayatiha mu'ridun. Allah ya ce waja'alna as-samaa saqafan mahfuza wa hum an ayatina mu'ridun. Waja'alna as-samaa saqafan, sannan kuma mun sanya sama ta zama saƙafan rumfa, ta zama rumfa mahfuzan, wadda take kiyaye mutanen da suke zaune a cikin duniya anil wuqu'i aw anil khalal aw bi shuhudin nujum. Sai sama ta zama kamar rumfa, rumfan nan kuma tana ba da kariya gani ga 'yan adam da suke rayuwa a ƙasa. To kaga wannan ba wata halitta ce ta Ubangiji. Wannan rumfa da Allah ya yi, kuma abin ban mamaki da ita shine duk rumfa ta duniya idan aka yi tana buƙatar me? Tana buƙatar image, tana buƙatar filas wanda za su tallafe ta, ko ba haka ba? Amma ita sama, ina filan da ya danne da ya rike ta? Babu, ko ba taɓa faɗowa ba, ba ta taɓa tsagewa ba, tana nan shekara da shekaru. Duk wanda ya tashi a duniya haka ya ga sama, kuma haka zai tafi ya barta. To kaga wannan ma halitta ce ta Ubangiji mai ban mamaki, ya kamata ta zama aya mutane su yi imani, su ƙara su kankancewa da Allah. Amma Allah ya ce wa hum an ayatina, amma su fa kafare game da ayoyinmu, minash shamsi wal qamari wan nujum, to ayoyinmu na rana, na wata, na taurari, mu'riduna masu juya baya ne, la yatafakkaruna fiha, ba sa yin tunani a cikinsu, faya'lamuna anna khaliqaha la sharika lahu, balle har sai ya gane cewa wanda ya waɗannan abubuwan bai kamata a haɗa shi da kowa wajen ibada ba. Me Allah ya ce wa huwa alladhi, wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamar kullun fi falakin yasbahun. Bayan waɗannan kuma ga wata ayar nan, wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamara kullun fi falakin yasbahun. Allah ta'ala ce wa huwa, kuma Allah shi ne, allazi khalaqa al-layla, wanda ya halicci dare,
والنهار يهلكني والشمس يهلكني والقمر يهلكني وتا تا كذا الله شيء جري شيء يني akwai ni'ima cikin dare da yini sannan kuma akwai aya ta Allah yanzu kawai muna cikin haske ku nan da awa biyu mi zai zo sai gari yayi duhu shi wannan hasken ne yanzu ina ya tafi yanzu da babu duhun shi duhun yana ina eh kaga aya ta ubangiji kenan yanzu din nan da muke cikin haske a daidai wannan lokacin kuma a wani yanki da duniya su kuma suna cikin duhu ne kaga nan haske can duhu to Allah dai shi wannan tsari sannan ubangiji ta'ala sai tsara dare da yini a wani yanki sai ga suna daukar awa 12 a wani yanki ɗaya zai fisgi ɗaya wani lokaci su juya dare ya zamanto shike daukar mafi yawancin awowi wani lokaci kuma ya sanza ya zamanto yini shike daukar mafi yawancin awowi kai wani yankin ma sai Allah ya bar su cikin duhu ai wata 6 rana bata fito ba sai kuma ɗaya wata 6 kuma sai ai rana shi kuma babu duhu kaga wannan duka aya ce ta Ubangiji wanda take nuna cewa dai lalle Ubangijin da ya yi duniya wannan tsarin to lalle shine fa wanda ya cancanci abota mashi sannan ga rana ta kanta babbar aya ce ka dubi nisan rana da nan ƙasa amma je da zafinta yake bugun ɗan adam a bayan ƙasa har bai iya tsayawa cikinta sai ya shiga cikin inuwa amma ji irin nisan da take da shi tare da wannan nisan je da take haske duniya sannan idan ranar nan ta fito haskenta cikin sakan nawa ka san yana isuwa ya mamaye duniya ya haske ta sannan ranar nan ga abubuwan amfani ana yi da ita za ta haska mana mu gani akwai ma sinadarin da jikin ɗan adam yana ɗaukar sa ne daga wajen rana sannan ga solar energy da aka fitar yanzu sai a ce maka wannan fitilar mai aski mai aiki da hasken rana ce wannan agogon mai aski da duk abin da ka sani na na'ura yanzu an yi mai hatta mota yanzu akwai solar mai aiki da hasken rana ba ruwanta da fetur kawai caji za ta ɗauka daga wajen rana ce ta gudu wa halicci ranar Allah subhanahu wataala da babu ranar shi ba kure abin zai iya motar ba wal qamar sannan ga wata shi ma yana da fawaid nashi yana haska mana in dare yayi sai wata ya haske sai ga mutane suna ta movement ɗinsu musamman a wancan lokacin da ake tafiye-tafiye da sauransu sannan shi kansa watan alama ce wanda suke iya gane inda za su tafi a wancan lokacin sannan kuma har yanzu a masu tafiye-tafiye dare musamman a cikin jirgin ruwa suna amfani da taurari da wata ɗin wajen gane direction ɗin da za su nufa Allah ya ce kullum su duka ɗin nan da ita rana da shi watan fi falakin suna tafiya a cikin wani falaki ne yasbahuna a cikinsa ayyaduruna suke tafiya ayyasiruna bisur'atin suna tafiya ta gaggawa kasabihi fil ma'i kamar yadda mai iyo yake tafiya a cikin ruwa to kuma haka suke tafiya cikin orbit kenan shine falaki din rana tana da orbit ɗinta wanda take tafiya a cikinsa in aka gaya ma yadda take tafiya tana gudu za ka yi mamaki abinda suke cewa mara minti nawa ne cikin sakan da tafiya kilomita da take to akwai shi in ka duba abinda malaman science suka faɗa sun za ka yi mamakin gudun da rana take yi na'am to ka gani so amma ji yadda muke ganin ta a nan ƙasa so suna tafiya ɗin nan a cikin orbit ɗinsu kuma a tafiya mai sauri mai abin ga sannan wannan ayar tana nuna mana cewa da rana da wata duka cikin orbit guda ɗaya suke tafiya suna tafiya cikin falaki ɗaya ne kamar yadda aka sani har ma idan an samu wannan abin da ake ce mishi rana ta kama wata wadda Hausawa suke cewa to za ka ga wata da ya zo shiga tsakanin duniya da ita rana ɗin sai a ga wannan duhu sai a ga wata bai yi haske ba haka kuma idan an samu kusurfi na rana shi ma dai wannan duk wani abu ne wanda masu geography duk sun san waɗannan abubuwan suna nan kafin a gano ilimin geography tun Allah ya yi wannan bayanin a cikin alkur'ani sai daga baya ilimi ya zo sai yana tabbatarwa
shesa an kana karanta malaman muqarana wanda suke muqarana bainal islam wal ulum tsakanin musulunci da sciences masu ƙwara masu muqarana islam and sciences to za ka irin waɗannan abubuwan masu yawa masu ban mamaki kuma wanda malamai suka fitar cewa abinda sciences ya faɗa a baya bayan nan ai tuni musulunci yayi wannan bayanin sai suna bayanin inda musulunci yayi wannan bayanin sai kuma babu contradiction babu cin karo tsakanin abinda sciences suka faɗa da abinda musulunci yace wani lokaci ba sai musulunci ya zo ya ci gyaran masu science abu kaza da kuka ce ba haka bane ba sai Allah ya bayani wannan ba zai baka mamaki ba idan ka kalli tarihin ilimin science a duniya zaka cewa mayancin inventions da aka samu kirkire-kirkire da aka samu yawancin su musulmai ne suka fara yi yawanci musulmai ne suka fara yi da waɗansu ilmomi zaka samu musulmai ne suka fara kirkiro wannan ilimin musamman a abin da ya shafi mathematics da kuma sciences da abin da ya shafi medicine duk saka samu manyan malamai na musulunci sun ba da gudunmuwa to abin da ya faru yanzu da ɗan boko turawa suka zo sai suka kwashe wannan ilmomin suka raba musulmai da su su kuma da suka je ne ko su sako shi yadda yake sai suka mayar da shi a yaren su da kuma ɗabi'u na addinin su sai ana kallon ilimin kamar daga wurin su yake kaga misali a mathematics in ka dauki wannan lissafin algebra kaga algebra a wanda ya founder din shi musulmi ne sunansa ne aljabir suka mai da sai suke cewa algebra sun yaro yanzu ya zo a boko ana koya mai algebra sai yana kallon algebra wani katon bature ne bai san musulmi ne dan uwansa ba in ka kalli medicine mutumin da ya likitan da ya fara operation na farko a duniya a fasa mutum a cire mai kwayar cuta a maida a dinki a rufe mutumin ne ya tashi ya ci gaba da aiki musulmi ne ya fara to ire-iren waɗannan abubuwan suna nan da yawa wanda addinin musulunci da malaman musulunci sun ba da gudunmuwa a baya mun yi rauni ne a wajen harka ta neman ilimi sai tura suka zo suka kwashe sai suna mai doma da shi har yanzu ma da aka faɗaka akwai ƴan uwa wanda suka zo suka bullo da wata santa wanda za ta sake mayar da wannan ilmomi ga asalinsu na addinin musulunci wannan islamization of knowledge suna nan IIIT a Kano a Bayero University suna ta wannan kokarin wannan aikin duk wani ilimi na boko sai suna kokarin su mayar da shi akan asalinsa na ilimin musulunci Allah ya shirye da mu wa bada an zakara ta'ala adillatut tauhid da kar fi ma ya'ti dalailun bishin bashariya bashariyatir rusul wa thubutir risala wa jazaa'u man kafar biha to bayan da Allah ta'ala ya tabbatar mana da dalilai wanda suke nuna tauhidi kaga la ilaha illallah kenan ko me rage saura muhammadu rasulullah to yanzu kuma a ayoyin da za su zo nan gaba Allah ta'ala zai nuna mana dalilan da suke nuna cewa annabawa mutane wasu butun risala dalilan da suke tabbatar da wannan sakon cewa lalle Allah ya aiko shi wajaza'u man kafara biha da kuma sakamakon wanda ya kafirce ma sakon annabawa Allah ya ce ni wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa'in to abinda Allah ta'ala ya fara tabbatarwa don ya nuna annabawa mutane ne shine ya kore musu dawwama a bayan ƙasa ya tabbatar da cewa annabawa masu mutuwa ne kamar yadda kowane ɗan adam yake mutuwa Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld ya kai annabi ba mu taɓa sanya ma wani ɗan adam ba dawwama kafin ka babu wani ɗan adam da aka yi ya dawwama a bayan ƙasa a duk ɗan adam ɗin da aka yi an yi lokacin da babu shi ya mutu annabi adam alaihi salatu wassalam ya wuce duk annabawan da aka yi sun yi ne duk sun wuce mun gane wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta ya kai annabi to yanzu kai in ka mutu yau aka ce babu kai wannan Allah yana mai da martani ne ga kafirai wanda suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fatin ya mutu ya zo yana ta wa'azi sai suna cewa to ku kyale shi ya cika su shi ai dai mutuwa zai yi ai zai mutu in ya mutu ai shikenan duk an yi maganin komai shine sai Allah ya ce to yanzu kai annabi in ka mutu to su kuma su ba za su mutu ba afa in mitta fa humul khalidina
to kai annabi yanzu in kai mutu suna ma fatan ka mutu to in kai mutu din shin su za su dawoma ne fiha a cikin duniya wal jawab la amsa shine a ba za su mutu ba fa limaza idan yakrahuna an yakuna ar-rasula basharan mithluhum to me yasa ya ba sa son a turo musu mutun ya zama annabi a cikin su fal jumla al akhira mahall al istifham al inkari wannan shine abu na farko wanda yake ƙara tabbatar da cewa annabawa masu mutuwa ne da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu kamar yadda kowanne mai rai shi ma zai rasu shi yasa Allah ta'ala a aya ta gaba ya ƙara tabbatar da wannan mutuwar akan kowanne rai Allah ya ce mai kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnah wa ilayna turja'un ubangiji ta'ala ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut duk wata rai ta mutum ce ta mala'ika ce ta dabba ce ta tsuntsu ne ta dabbar ruwa ce ko ma ta mice ce in dai rai ce dha'iqatul maut za ta dandani dacin mutuwa za ta dandani mutuwa fi duniya a nan duniya da haka duk inda dan adam ya shiga duk yadda yake da tsaro da kariya a wurin wannan bai hana ajali ya zo ya dauke shi ku kalli shugabanni masu mulki suna cikin manyan gidaje ga sojoji ga yan sanda ga wane ne ga wane duk ga matsaranin kala-kala ana tsaron wannan ran guda daya amma in ajalin sa yayi wannan ran da sojojin da matsaran da bindigogin su sai mala'ikan mutuwa ya tsallaka wannan gidan ya dauki ran ba su iya kare mala'ikan mutuwa daga daukar wannan ran saboda ni kullu nafsin za'iqatul maut shi yasa Allah ta'ala a wata ayar yake cewa aina ma takunu yudrikukumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada da haka Allah ya ce dukkan ninku za ku dandani dacin mutuwa wa nabluukum sannan ku ɗan adam muna jarabta ku bi sharri da abu na sharri wal khairi da kuma abu na alkhairi ka faqari kamar talauci sharri ne wa gina kamar wadata a alkhairi ce wa saqamin wa siha ko rashin lafiya ko kuma ainihin ciwo duk wannan Allah yana jarabta bayi da shi yau kana da kuɗi gobe baka da shi jarabawa ce ta Allah yau kana da lafiya gobe kuma babu lafiya duka jarabawa ce ta ainihin Ubangiji ta'ala Allah ya ce wa ilayna turja'una sannan kuma ƙarshen al'amari a gare mu ne za a mayar da ku duk wanda ya mutu wajen Allah za a mayar da shi fanujazikum hasbi ma yazharu minkum min al'amal sai ku dawo gare mu mai ku sakayya dangane da abin da kuka aikata a nan gidan duniya wa fihi al-isharatu ila anna al-hikma min hadhihi al-hayati ad-dunya al-ibtila'i wannan ya nuna mana daga cikin hikimomin wannan rayuwar ta mutum nan gidan duniya shine al-ibtila dan a jarabci mutum wat-ta'ridi lis-sawabi wal-iqab dan mutum ya gudana a cikin tsarin na rayuwa ta yadda zai iya samun lada ko kuma ya samu akasin lada ya samu laifi wala qad sabaqa annal kuffar kanu yusruna najwa wa yaquluna hal hadha illa basharun mithlukum thumma dafa ta'ala ma ya'ti alayhi wa qala to a can baya mun mutu ayar da take cewa kafirai suna haduwa suna mitin suna tattaunawa a tattaunawar su suna cewa ai manzon Allah mutun ne kamar ku ya za a ku biye wa mutun ku dinga bin sa dan sihiri ne da sauransu to sai Allah ta'ala ya adafin wannan da abinda suka fada a can wurin Allah ya ce mi wa idha ra'aka alladhina kafaru yattakhidunaka illa huzwa يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي يَذْكُرُ آلِهَتَكُمْ وَهُمْ بِذِكْرِ الرَّحْمَنِ هُمْ كَافِرُونَ الله يتي وإذا رآك الذين كفروا يا كي النبي إذن سوى لأن سوى كافرت سكى جنكا إن يتخذونك إلا هزوا to ba sa mu'amalantar ka da komai face da izgili da sun gamu da manzon Allah sai ka dinga jin izgili ai muhzi'an bihi suna mai izgili yaquluna suna cewa a hadha alladhi yadhkuru alihatakum yanzu wannan shine wanda kuka ce yana fadar allolinku yana zagin su ayyubuha yana aibanta su shine sai yana masa izgili sai a ce ai ku kyale shi boka ne ai ku kyale shi dan sihiri ne ai kaza
Allah ya ce wa hum bi zikirir rahman hum kafiruna, amma su sun manta dangane da ambaton Ubangiji mai rahama ta fuskar yin imani da shi da yadda da manzon da ya aiko, hum kafiruna sun kasance su masu kafircewa ne, su sun kafirce ma Allah kuma sun dawo suna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama izjili. Wa min al-istihza'i bihi isti'jalahum al-adhab, fa qala ta'ala, yana daga cikin izgilin da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya zo da azaba cikin gaggawa. Ya kai annabi, kai ka ce za a yi mana azaba idan ba mu imani ba, to da Allah ka kawo wannan azabar. Akan wannan sai Allah yake cewa kulikal insan min ajal sa'urikum ayati fala tasta'jilun. Allah ta'ala ya ce kulikal insanu min ajalin, lalle shi dan adam an halicce shi cikin gaggawa. Ai innahu yasta'jilu katiran wa la ta'anna, shi dan adam mai gaggawa ne, baya bin abu a hankali. Li kasrati ajlihi fi ahwalihi, saboda gaggawarsa cikin halinsa. Ka annahu kulika minhu, kamar ka ce da gaggawar da ya ma aka halicce shi, shine ma'anar kulikal insanu min ajal. Sai Allah ya ce sa'urihim sa'urikum ayati, to da sannu zan nuna muku ayoyina, ay mawa'idi mawa'idi bil azab, alƙawarin da ne muku na azaba, to da sannu zai zo ya same ku. Fala tasta'jilun, kada ku yi gaggawa ku ce a kawo muku shi da sauri, ku ba a hankali, lalle yana nan yana zuwa. Fa arahum alqatlu bi badar, sai kuma Allah ya nuna musu wannan a yakin Badar da aka yi. Ba suna cewa a kawo ba cikin gaggawa, to sai aka zo yakin Badar, suna da sun za su gama da musulmai, musulmai suka yi tasararsu, sai da suka kashe kafiri guda 70, dukkaninsu manyan mutane ne a cikin kafirai, suka kama mutum 70, to kaga Allah ya nuna musu ayar shi kenan. Allah ya shirya da mu. Wa yaquluna, suna cewa kuma wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Na'am, law ya'lamu لو يعلموا لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. Yana daga cikin izgilin su kuma wa yaquluna, suna cewa manzon Allah ay al-kuffar, su kafirai, lil mu'minin, suna cewa mu'minai, mata hadal wa'd, wai wannan alƙawarin da aka yi na tashin kiyama yaushe ne? Alwa'du bil kiyama, alƙawarin kiyama yaushe ne? An ce in an busa ƙaho kowa zai mutu, an ce za a kai waɗansu wuta, za a kai aljanna, to wai annabi yaushe ne za a yi wannan? Yaushe ne za a yi? In kuntum sadiqina, in daga gaske kake Allah ne ya aiko ka, yaushe ne za a yi? Haka suke cewa. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya maida musu amsa, ya ce wa annabi ga abinda za ka ce musu, law ya'lamu allazina kafaru, da ce su kafiran nan masu ci a yau shi ne za a yi tashin alkiyama, da sun san hina lokacin da za a yi wannan tashin kiyama, la yakuffuna an wujuhihim an-nar, to ba za su iya kare ma fuskokinsu wutar jahannama ba, wala an zuhurihim, ba za su iya kare ma bayansu ba, wala hum yunsaruna, kuma a wannan ranar babu wani wanda zai taimake su. Da sun san haka azabar za ta zo, tashin alkiyamar zai zo a tura su wuta, da ba su fatan Allah ya kawo shi ba. Allah ya ce ni bal ta'tihim baghatatan fatab'atuhum fala tastati'una raddaha wala hum yunzarun. Allah ya ce bal ta'tihim alkiyama, da sannu wannan alkiyamar za ta zo musu bagtatan, a afke, ba tare da sun shirya ba. Haka alkiyama za ta zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lokacin da za a busa ƙahon kiyama, ba ya kowa san za ta zo bane ba, kowa ko bage guda ya rakuɓe, a'a, ana cikin hidima. Manzo Allah ya ce wani ma ya hau katanga yana aiki, yana ta shafi, yana filasta ko yana fenti, wani ya hau mota za a yi gari kaza, wani ya tafi asibiti, wani ya tafi zai sai abinci, wani yana cin abinci, wani yana bacci, kaga mutane duk suna cikin hidindimunsu, kawai sai a ji a busa ƙaho,
sai kowa ya fadi ya mutu haka kiyamar za ta zo bayan sai an ga wadansu alamunta ba kowa ya ce to lalle fa a kiyamar nan ta kusa kowa ko ba gihi guda ya rakubi ana jiran a busa kaho a ba haka bane ba za ta zo musu bagatatan ne a afke kowa ya da cikin hidimar sa wani yana office wani yana jirgin sama yana tafiya wani yana cikin mota yana tafiya wani yana cikin jirgin ruwa yana tafiya kowa yana hidimar shi mata a gida ana ta hidima waɗansu sun dora sanwa waɗansu za su yi kaza wani yana mai yaro wanka kawai ana cikin wannan sai kawai jifa mala'ika Mika'il ya busa ƙaho to da ya busa ƙahon nan kawai sai kowa ya mutu shikenan duniya ta ƙare to Allah ta'ala ya ce haka za ta so kawai dai Ubangiji ta'ala bai faɗi ranar ba mun gane to idan kiyaban nan ta zo fala yastadi'una raddaha to duk duniya ku ba wanda ya isa ya mai da wannan ba wanda ya isa ya hana ba wanda ya isa ya hana kiyamar ta zo wala hum yunzaruna sannan kuma babu wani cikin su wanda za a saurara ba a ce to wanda fa ga yatan saman ginin sa yana gini a bar shi ya ida ba za a saurara mishi ba wanda fa ta dora tuwo bace tuki ba a bari ta ida ba za a saurara mu kowa ba da lokacin yayi kai mala'ika zai busa sai kowa ya mutu Allah ya sa mu cika da imani haka kiyama za ta so balta a tihim bagtatan a abce take zuwa mutum kamar yadda galibi mutuwa takan zuwa mutum a abce dan adam bai shirya wa mutuwa sai dai kawai ya ga mala'ika ya zo ya ce kawo ranka sai ya miƙa galibin mutane haka suke mutuwa ɗaiɗai da wanda zai fahimci kai wannan mutuwa zai yi amma mafi yawancin mutane mutuwa takan zo musu a abce su kansu to Allah ya sa mu cika da imani lokacin da mutuwan mu za ta zo Allah ya ce mai gaba wala qadistu huziya wala qadistu huziya bi rusulin min qablika fahaqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un na'am to sai Allah ya dawo yana lallashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan izgili da ake mashi Allah ya ce wa manzon Allah wala qadistu sai abi rusulin min qablika ya kai annabi lalle hakika annabawan da suka zo kafin ka su ma fa an musu izgili fi tasliyatin linnabi sallallahu alaihi wasallam anan ciki akwai lallashi ga manzon Allah kina Allah yana cewa manzon Allah karka samu damuwa dan ka kafire suna ma izgili duk annabawan da muka aiko kafin ka su ma haka akai musu fa haqa bil ladina sakiru amma karshen al'amari fa haqa ay nazala bil ladina sakiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un abinda suke cewa na izgili to ya afka musu wa huwa al azab shine azaba domin suna cewa ka kawo mana azabar mana ka kawo azabar to kuma sai ga azabar ta zo da haka in kalli tarihin annabawa da yawa za a ga cewa mutanen sun musu izgili a annabi Nuhu alaihi salatu wassalam lokacin da ya zo yana wa'azi ya daɗe yana wa'azi mutane sun ƙi imani sai Allah ta'ala ya ce ma annabi Nuhu abinda za ka yi ka bar wannan wa'azi je ka ƙera jirgin ruwa za mu sa ido mu ga yadda za ka ƙera shi da haka annabi Nuhu sai ya koma ƙera jirgin ruwa idan kafirai suka zo wucewa sai suna masa izgili sai to Nuhu wa'azin yanzu babu ci an koma kafinta ana ma kafinta ka koma tuntuni da ka tara wani abu yanzu sai annabi Nuhu ya ce ba komai ku mana izgili wata rana mu ma za mu rama haka suka dinga yi mai izgili suka dinga yi mashi izgili ya banda ya ƙyale su ana nan sai ruwa ya ɓarke sama da ƙasa sai kawai annabi ne ya haɗa cikin jirgin ruwan shi da wanda suka yi imani yanzu su ma sai suna rama izgilin da aka yi musu ashe jirgin ruwan yana da amfani kenan to haka duk annabawan da Allah ya aiko da aka samu sai da aka yi musu irin wannan izgilin amma ƙarshe Allah mai girma da ɗaukaka ya safkar da abin da masu izgilin suke nema a wajen annabawan na azaba a kansu azabar ta zo ta danne su kamar yadda suka nema to da haka kai ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yanzu kai haƙuri da wannan izgilin da ake maka wani lokaci zai zama tarihi kuma haka akai
sun mai izginin kuma manzon Allah sai da ya rama izginin sai da abin ya faru a kansu lokacin da aka yi yakin Badar sai aka kashe manyan kafirai sai aka samu wata tsohuwar rijiya sai aka jefa gawawakin su ci bayan kwana uku sai manzon Allah ya hau doki da shi da waɗansu sahabbai sai ya zo bakin wannan rijiya sai ya tsaya sai ya dinga kiran sunayensu ɗaya bayan ɗaya ya kai wani yanzu abinda na faɗa muku gaskiya ne ko ƙarya ya kai wani ɗan wani yanzu abinda na faɗa ma gaskiya ne ko ƙarya ne ya kai sai da ya kira sunan mutum 13 cikin manyan kafirai wanda manzon Allah ya ce ku yi imani in ba ku yi imani ba Allah zai kama ku suka ce ƙarya ne Allah zai iya kama mu to yanzu sai gashi Allah ya kama su sai manzon Allah ya je yana kiran su shin yanzu abinda na faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne yanzu ya ce wallahi da Allah zai ba su ikon yin magana da sun ce gaskiya ne sai ma Umar yana gefe ce annabi ya zaka zo kana magana da matattu wanda sun riga sun mutu ba sa magana ba sai manzon Allah ya ce Aisha ta ce Allah ya mayar musu da ransu a daidai wannan lokacin don su ji abinda manzon Allah zai faɗa musu don ya ƙara bakanta musu rai so kaga duk abin da aka yi ma abubuwan da suka nema sun zo sun faru a kansu to haka kai ma mai wa'azi yanzu mai nasiha sai ka yi haƙuri za a ma izgili ba abin da ba za a faɗa ba to amma in ka toshe kunnuwanka ka ci gaba da yin abinka domin Allah to wata rana Allah ta'ala zai sanya maka mafita kuma abin zai zama labari Allah ya sa mu dace Allah ya ce ni qul qul man yakhlaqukum بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون الله يقول قل لهم يا كي النبي كتير مسو سوكا فرم مكة كتير مسو من يكنأكم أي يحفظكم واتي تريكم واتي تريكم بالليل والنهار dare da yini minar rahman daga ubangiji Allah mai rahama min azabi daga azabar shi inna zalabikum in tasabka akan ku akwai wanda ya isa ya tare muku ita amsa ay la ahada yaf'al zalika babu wanda zai iya haka wal muhadibuna la yukhafuna azabal lahi li inkarihim lahu su wanda ake wa magana din nan ba sa jin tsoron azabar Allah a lokacin saboda suna inkarinta to sai Allah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu wai idan azaban nan ta zo daga wajen ubangiji mai rahama da daddare ko da rana akwai wanda zai iya tsare su amsa babu wanda zai iya tsare su bal hum an zikri rabbihim mu'ridin Allah ta'ala ce kai dai kyale su ya kai annabi lalle su sun kasance game da ambaton Allah game da abin da Allah ya saukar ubangijin su ayi alquran da alqurani mu'ridun masu kauda kai ne لا تفكرون في باسه تناني اسكنسا ولا تعرضون له ليسمعوا ما فيه من الادله باسا ما دونا سوراري شي دن سجي اوغون دكي سكينه دليلي التي ان تفكروا فيها انتفعوا بما يرشدهم الى الخوف وترك الاستهزاء ودا دن غدا زو ناس سجي القراني دين تو ا cikin nan ne za su ji abin da zai taimaka musu ya kare su daga barin izgili ga annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma ainihin barin kafirci din أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يحبون الله تعالى يأتي أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا الله تعالى يأتي أم شنكوكو su kafiran makka lahum alihatun shin suna da wani abun bauta ne tamna'uhum min dunina wanda wannan allolin nasu za su iya kare su daga azabar mu ranar alkiyama suna da wannan ne amsa la ba su da shi ay la yastati'una nasra anfusihim Allah ya ce su kansu allolin wanda suke bauta mawa din ai ba sa iya taimakon kansu wala hum minna yushabuna sannan kuma su din
game da mu ba sa iya ketare abinda za mu yi musu na azaba da haka abubuwan da suke bauta mawa ba sa iya kare kansu balle su kare su daga azabar Allah gobe kiyama da haka duk wani abu wanda za ka ga an dauka ana bauta mawa wanda ba Allah ba to shi wannan abun baya iya kare su daga azabar da Allah zai musu ranar alkiyama a shi kansa ba zai iya kare kansa gumakan da kafirai suke bauta mawa a zamanin da a ba su ne suke iya musu shi yasa lokacin da annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya shiga dakunan gumakan garinsu sai wata hikima sai yasa gatari diya falle su diya kakkarya su sai bar katu guda daya a tsaye sai ya dauko gatari sai ya rataya mashi sai ya lallaba ya fita da aka zo an bude wuri za a yi bauta sai aka kawo gumaka duk aka kare sai aka yi tsuru-tsuru to yanzu waye wannan aikin aka ce to ai gaskiya garin nan da ba mai iya wannan aikin sai yaron nan Ibrahim dan shi aka je yana cewa a daina bauta musu aka je aka kirawo annabi Ibrahim aka zo da shi suka ce mashi kai Ibrahim kai ba waɗannan gumakan haka sai ce wali wannan ai kun ga kuna ɓata lokaci ne kun bi dogon hanya shi ga wannan da aka yi a gaban shi ai shi kamata ya bayani ko ba haka ba shi gaban shi aka yi a bari yanzu aje a nemo da a ce ana cewa in zo in yi bayani shi gaban shi aka yi ya aka yi aka kakkare wannan shi ba a karya shi ba ku tambaye shi ya muku bayani wala suka ce kai ya za ka rera wani abin da bai magana bai ji kuma sai ka ce ya bayani to da ba da yake so a zo sai ce to yanzu ku in ba hauka ba a za ku zo kuna bauta ma abin da bai ji bai gani an zo ana falle ɗan uwan shi ba shi ya kasa gudu kuma ya kasa hanawa a falle su kaga gaskiya ta fito sai aka yi shi aka ce to abin abin magana shi kenan abin magana ta yi to kaga shi gunki bai iya kare kansa sannan kuma bai iya kare waninsa to kai da ka zo kana bauta mishi dan Allah za ya kare ka shi yasa lokacin kafiran manzon Allah su kuma suna yin gumaka hannu dabino suna yi a cura dabino sai a zo ana bauta mishi kawai suka zo suka je suna bauta mishi suna ta bauta mishi da sun ji yunwa sai a ce a ciro hannun gunkin nan mara a cinye sai a ciro hannun kawai a cinye can kuma da an kare aka kare jiwa sai a ce to a cire gudan mana wai kuma shi za a zo ana musu jira ana cewa wai ya taimaka ya biya bukata wannan ba hauka ba ne ba shi gunkin in suka zo suka yi shi Allah ya ce in kuda ya hau shi gunkin bai iya cire ma kan shi kudan nan ba sai an zo an bai haka an kori kudan daga musu shi to wai kuma shi da shi za ka zo kana bauta ma wai ya amfana maka haka wannan hauka ne to duk abin da za ka ga ana bauta ma wanda ba Allah ba ka daga shi da kyau sai ka ga shi kansa ba zai iya amfana ma kansa balle ya kare wani annabi Isa alaihi salatu wassalam ba wani suna bauta mishi ba amma annabi Isa ba cewa suka yi an kashe shi an gicciye shi ba to me yasa ya bai kare kanshi lokacin da za a kashe shi a gicciye shi ba in shi Allah ne to duk mutumin da ya kasa kare kanshi lokacin da za a kashe shi shi ne zai zo ya kare wani lokacin da za a kashe shi shi kuma in ya shiga bala'i sai ka je na Jesus wai ya kare shi to shi annabi Isa ya aka bai kare kanshi ba lokacin da za a kashe shi a yadda suke cewa su kiristoci to haka duk wanda za a haka wani ka zo kan waɗannan shehunai wanda waɗanda suke ganin su ma suna da tasiri suna yin abin da Allah ba ke yi za a ga su ma kansu ba sa iya amfana ma kansu komai in ka ce shehu dan fodiyo lokacin da za ka faɗi to shi dan fodiyo lokacin da zai faɗi shi kuma ba zai kira in ka ce shehu tijjani za ka faɗi shi shehu tijjanin wa zai kira shi kuma lokacin da zai faɗi ko shi sai ya kira kanshi in an yi magana sai su yi wani tawili sai su ce wai kai za ka iya kiran Allah kai tsaye sai ka wuce hannun wani yasa yana daga cikin mu'izzar shi kan shehu tijjani wanda suke faɗa ya hau jirgin ruwa da mutane da yawa sai jirgin ruwan ya zo yana kaɗa igiyar ruwa ta kaɗa sai jirgin ruwan zai faɗi sai miƙe ce ni ne shehu tijjani waliyin Allah jikan manzon Allah wannan igiyar ruwan da ke kaɗawa duk wanda ke son ya tsira da ran shi ya kira ni
yace shehu tijani shehu tijani kai kira Allah in ya kira Allah zai halaka sai ku ije ruwa ta ƙara murdawa jirgi ya tangal tangal sai suka daga jiran shehu tijani shehu tijani shi kuma shehu tijani sai yana kiran Allah sai wani mutum ya ce ya zai rena mana wayo shi ya kira Allah shi ya ce mai kira shi shi sai ya kira Allah shi ba dinne kiran Allah to wannan mutumin da ke kiran Allah sai wani iska ya murdo sai sama da shi sai ya fada cikin ruwa ya halaka masu kiran shi tijani suka tsira wanda ya kira Allah ya halaka yanzu ya ce su Allah shi tijani bai fa Allah ba Allah so yake yanzu kaga abin da ake so a wannan shehu tijani ya fa Allah to tunda shehu tijani ya kira Allah kuma wadan sun kira shi basu mutu ba shin shi ranar da ya mutu me yasa bai kira kanshi ba ko ya kira Allah ya ki mutuwa me yasa ya bari ya mutu shi inda ya hana wani ya mutu to shi ne sai ya bari ya mutu ko bai mutu ba sun yadda ya mutu to Allah ya shirye da mu to duk wanda zaka ga ana bauta ba wanda ba Allah ba da ka kalle sai kaga yana da irin wadannan tauyoyi wanda zaka gane ba abin bauta bane ba Allah shi kadai ne wanda ya cancanci abota mashi Allah ya shirye da mu kuma dan zamu tsaya idan Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala zamu tashi akan aya ta 44 kenan ko insha Allah ta'ala abinda muka faɗa ne daidai Allah shi ba mu lade kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa shi yafe mana baki da Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته suna a garin Sagero wato suna fulu ita ta dauka kuma ta samarwa kuma muna sanar da al'umma da ku iya samun karatuttukan sunna da kutubobi daga malamai masu dimbin yawa wanda cibiyar ta tattara ta tace kuma ta gina katon library akan internet wanda kowa zai iya shiga domin kallo ko sauraron karatuttukan kai tsaye wato streams kuma ku yi downloadin zuwa computer ko wayoyin ku na smartphone kamar android ko tabs ko iPad amma sauran kananan wayoyi kamar china domin samun hakan sai a ziyarci kuma website na Sunna for You wato www.sunnaforyou.blogspot.com ko www.sunnaforyou.tk domin neman ƙarin bayani ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 0902345501 ko saƙon email a sunnaforyou@hotmail.com ko a nema a shafukan sada zumunta wato twitter.com/sunnaforyou ko facebook.com/sunnaforyou har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya neman mu a Tumblr, MySpace, Gplus, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM, sai mun ji